masu kula cikin wani sabon shirin namu kenan na hip hop fara da Mariki Ultra kuma ce da su muna da wasu abubuwan da damar zamu dan tattauna. Sunana Aminu Nura Makodawa wanda aka fi sani da M Nura. To kawai kwatsam an mamu wata haifuwa haka gidanmu sai na jona kayan na ɗanyi waƙan kawai na suna haka. Kuma ka gama ba ma sai an kira DJ ba. A sauƙaƙe daga cikin ɗakin ka sauti yake fito. Idan mutum zai soka already ya san kai Bahaushe ne, kai Musulmi ne, kai shi na Hausa vibe din ai irin magana ce ne kan Hausa. Irin mutanen mu na Hausa dan cikin waƙan ma za ka ga irin nasa su Sa Ahmadu Bello